ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باين هكا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بركة من ساكة سادوا أولا مسلا شي من تالك البركة سلا شو مغلقا لكينا تشكين قلوب بوشي أدير بوشي أولا يمشينا نيتنم يومنا أشرد ميو قوتر رمضان هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أدو دايا لكالي هدو دار في اندبير وأنا كميك ديدي دا دايا قوتر قلوب إلى دي أتربو بي دا أشرد هدو أولا مجلسي لمكي تفسير القرآن من قرما وما منا تكين تفسير سورة المؤمنون وأنا منا تكين تفسير آياتا نواني أربع اندبير وتقطوا أمرهم بينهم زبرا خمسين دعو كل حزب بما لديهم فرحون آياتها مصدقه. بسم الله ما شاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين. الله سبحانه وتعالى يجي وتقطع أمرهم بينهم زبرا سيسكا سسا مع الأمر انسو سكا ككتا الأمر انسو أتخان انسو سكا ذمو قنجيا قنجيا كل حزب بما لديهم فرحون قوة قنجيا سنا فرنشكي da abin da suke tare da shi. Allah ya ce fadarhum fi ghamratihim hatta hin, karabu da su cikin dimuwar su har zuwa wani dan lokaci. Aje mun fara bayani game da abin da ya shafi rarrabuwar kan al'ummu da suka gabace mu bayan Allah subhanahu wataala ya hada addinai na annabawa duka a ƙarƙashin tushe ɗaya shine kalmar shahada ko kuma kalmar tauhidi kadai ta Allah. Duka addinai na annabawa suna karkashin wannan tushe ne guda daya. Babu wani annabin da bai zo da maganar tauhidi ba ko da ya zo da wani abin da ya saba wa tauhidi. Duk wani annabi idan ya zo abin da yake gaya wa mutanansa cewa su bauta wa Allah shi kadai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan أنا أعبد الله واجتنب الطاغوت كبوتا والله كني سنجدكم ولا أبن لا كبوتا وما الله ما متنكو ملائكة نكو أجن كو دبا كو نسسكي تبايا وچي ور النباوة سيدن توما بيانسسن إيوا الدين ولن النباوة كچا كچا سنيا غلغلاشي سيما سغندوا غندوا sun zama kungiya kungiya kowace kungiya kuma tana alfahari da cewa ita ce akan gaskiya ba ƴar uwanta ba shine Allah ya kushe musu wannan rarrabuwar kai da wannan kasa addini da suka yi gida gida kungiya kungiya bangare bangare sashi sashi kowa kuma yana takama da nashi sashi annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya bayyana Allah ya saukar masa da alqur'ani alqur'ani yake cike da kira zuwa ga a hadu akan kalmar Allah guda daya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu larabawa kansu a rarrabe suna yaƙar juna suna gaba da juna suna fadace fadace a junansu suna kakkashe juna baiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin gaskiya da wannan kalma ta tauhidi ya hada kansu
ya hada zukatansu kamar wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum wannan ni'ima ta musulunci ta sa suka zama ƴan uwan juna ƴan uwan takar da tafi ƴan uwan taka ta jini ya fadakar da su kamar yadda ya fadakar da al'ummar sa gaba daya cewa sai an ci gaba da rarrabuwa yadda shaydan bai bar na farko ba haka nan ba zai bar wannan al'umma ba yadda shaydan yayi ta hada rigingimu da ficintinu a tsakanin al'ummar da suka gabata cikin al'umma daya to haka nan ita ma wannan al'ummar shaydan ba zai bar ta ba zai ci gaba da yakar wannan al'umma annabi ya fadakar da cewa sai an samu wannan rarrabuwa ba zai yiwu ba wannan al'umma ta kubuta daga wannan to shi yasa sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya fadakar da sahabbansa wannan ya fadakar da al'ummarsa ke fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار النبي يجي وانا دوك يتصور لي لك تشكيون كتو سياغ فارغا ساباني كما ينا تفاروا ساباني ميوا ba sai annabi ya bawo al'ummar sa mafita ga wanda Allah subhanahu wataala ya so shiryar sa Allah zai bashi ikon bin wannan hanyar da annabi ya sanar da al'ummar sa ce fa alaikum bi sunnati na hore ku ku ci gaba da rike sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di ku ci gaba da rike sunnar halifofina shiryayyu a bayana masu shiryarwa عضوا عليها بالنواجذ كتيجي سودا دا فيقوكينكو kada ku yarda wani ya raba ku da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam kada wani ya raba ku da sunnatul khulafa'ir rashidin sannan ya gargada al'ummar sa da cewa su guji fararran al'amura dukkan wani fararran al'amari a addini bid'a ce duk kuma wata bid'a bata ce haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al'ummar da suka gabata sun rarrabu yahudu sun rabu gida 71 nasara sun rabu gida 72 ce wannan al'umma za su rabu gida 73 duka za su kasance sun cancanci shiga wuta ibban da guda ɗaya tak sahabbai suka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama su waye wannan guda ɗaya din annabi sallallahu alaihi wasallama yace su ne waɗanda suka kasance akan abin da nake kan sani da sahabbaina a yau saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar al'ummar sa akan hanya wacce take faraƙal daranta kamar rana yake babu wanda yake karkace mata sai halakanki ce taraktukum ala mahajjatil bayda laylaha ka nahariha la yazigu anha illa halik wa la yazigu anha ba'di illa halik nabi yace na bar ku akan hanyar da take faraƙal garanta kamar rana yake babu mai karkace mata sai halakanke annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda alqur'ani ya gaya mana yace kuma ya faɗa mana da babban murya cewa hanyar sa guda ɗaya ce tak ba hanyoyi ba ne hanya ɗaya ce tak kuma ita ce guda ɗaya mai kakkiya wacce za ta kai ka har aljanna a jikinta za a samu wasu ƴan hanyoyi wasu ƴan zazzaɓi ta kowace hanya kuma akwai shaidani a kanta wanda zai riƙa kiran mutane zuwa ga wannan hanyar idan bawa ya kuskura ya saki wannan dogon layin mai ƙaƙƙe ya ce ga wani shortcut da nan zai kai shi inda yake buƙata cikin gaggawa to zai raba shi da hanyar ba'iki sallallahu alaihi wasallam
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحانك وما أنا من المشركين. سبحان الله وما أنا من المشركين. هكذا يقول أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ما تهير أن النبي صلى الله عليه وسلم يتشي سنر سا تشي القرآن لسنر سا da abin da rayu annaba sahabban annabi suka rayu akan sa wannan shine ake kira sunna abinda annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban sa suka rayu akan sa na aqida abinda suka rayu akan sa na ibada abinda suka rayu akan sa na kyawawan dabi'u abinda suka rayu akan sa na kyawawan mu'amala wannan ita ce sunna in an ce sunna ana nufin waɗannan abubuwa duka shi yasa ake cewa ne min ahli sunna ma'ana yana kan abin da annabi ya rayu akan sa shi da sahabbai shine ma'anar ahli sunna wanda yana bin sunna ma'ana yana kan aqida irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa yana bautar Allah irin yadda sahabbai da irin tafarkin da suka bi wajen bautar Allah baya bin kirkirarrun abubuwa ballanta da kirkirinsa haka nan a dabi'unsa da halayensa da zamantakewarsa da mu'amalarsa yana kwatanta irin abin da annabi da sahabbansa suka rayu akai wannan shine ma'anar ahlus sunna kalmar sunna abin da take nuna yake nan kanka dauka ana nufin aka san farilla wanda aka ce sunna to zai ce abin da ba dole ba kenan farilla shine dole sunna kuma kamar yadda ake karantawa a littattafan fiqh a ce wannan sunnoni wannan farillai wannan yare ne na malaman fiqh amma a duga a yare da annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da shi ya kace sunna ana nufin alhal allati kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaiha wa ashabu shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bi sunnati ku rike sunnata ba yana nufin abinda bai zama dole ba yana nufin duka abinda ya rike da bautar Allah kai ba ka rike wannan shi yasa hadisin Anas wanda yake cikin sahihai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa barraghiba an sunnati falaysa minni barraghiba an sunnati falaysa minni wanda duk yayin sha'awar barin sunnata wanda dai yayin sha'awar ya bar sunnata ba ni ba shi shin ana nufin abinda ba farilla ba abinda ba farilla ba dan baka yi shi ba ba kai ba annabi a nan ana nufin wanda ya bar hanyar da annabi ya rayu akan ta shi da sahabbansa sauraka mu fahimci kalmar sunna ba wai kawai tana nufin abinda bai zama dole ba a in aka ce sunna a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin abubu abinda duk aka danganta shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da aqidarsa da ayyukansa da ibadarsa da dabi'unsa da halayensa da mu'amalarsa da rayuwarsa duka shine yake cewa sunna to annabi ya bar al'ummarsa akan wannan tafarki kuma Allah da rahamarsa da lutufinsa ga bayansa bai bice musu wannan hanyar ba bai rufe ta da kura ta yadda babu ba za a iya gane ta ba inda yau a ce Allah subhanahu wataala ya bar hanyar ta bace ko ya lullube ta da wani abin da ba zai yiwu a gano ta ba kuma sannan a ce da mu da muka zo yanzu bayan shekara 1000 mu bi wannan hanyar bayan kuma Allah ya batar da ita ko ya lullube ta ya rufe ta a nan za a ce an kallafa mana abin da ba za mu iya ba Allah kuma ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah baya kallafa ma wani rai sai abin da zai iya ashe kaga tunda Allah zumta mana tun daga al'ummar farko har zuwa tashin alkiyama cewa mu bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama kaga shi ashe dole ne wannan sunnar ta kasance tana nan a kowane lokaci a kowane zamani dan ta zumci kowa ya bi ta idan wani yazo ya ce wannan sunnar ai yanzu ba wanda zai iya tabbatar da cewa ga ta
sai dai kamaka me to wanda yana zargin ubangiji ne da cewa ya kallafa mana abinda ba za mu iya ba wanda kuma Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa wannan za mu gani a ayoyin da za mu karanta a ran gaba ubangiji subhanahu wataala ya faɗa haka la tukallifu nafsan la tukallifu la tukallifu nafsan illa wus'aha za mu kallafa wa rai abinda ba za ta iya ba don haka wannan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsayar mata da gwaraza zarata malamai rabbaniyuna na Allah tun daga cikin sahabbai har tabi'ai har atba'u tabi'in har bayan su waɗanda suke tsaye da mata kariya duk wani shedani duk wani iblis duk wani munafiki duk wani mugu da zai fito da niyyar ya cutar da wannan sunnar zaka ga waɗannan zarata da ubangiji ya tsayar a matsayin su suna tashi suna ba wannan sunna kariya suna kuma fallasa shi tona masa asiri gatan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu da addinin sa babu wani annabin da aka taba yi a bayan kasa ya samu wannan gata in ka san darajar manzo sallallahu alaihi wasallama ka san kadarin sa a wurin ubangijin sa to ka yadda da cewa babu wani manzo da aka taba yi a bayan kasa da Allah subhanahu wataala ya bawa addinin sa kulawa kamar manzo sallallahu alaihi wasallama ya bawa komai nashi kulawa ya saukar masa da alqur'ani ya dauki gabarin kiyaye alqur'ani ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ya daura wa manzo sallallahu alaihi wasallama bayanin alqur'ani ya kuma tsayar da a kowane zamani a kowane lokaci ya tsayar da waɗanda su kuma ya dora musu alhakin tsayawa su kiyaye wannan bayanin na annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ce sunnarsa shi yasa tun daga zamanin sahabbai sahabbai suka fara sa ido akan dukkan wani abu da ake dangana shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce ko aiki ne ko wata riwaya ce da ta danganci rayuwarsa sirarsa tun daga zamanin sahabbai suka sa ido akan wannan tabi'ai suka karanci wannan daga wajensu haka nan asba'u tabi'ina shi yasa duk wani fitsararre da zai fito tun daga wannan lokacin ya shigo da wata bid'a a addini ko ya yi kokarin shigo da wani abu na wari ko ya shigo da wani abu na cutarwa a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dan kankanin lokaci wannan rundunar da Allah ya tsayar da su domin su yi gadin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kankanin lokaci suke fallasa asirinsa asirinsa ya bayyana shi yasa wannan al'umma take da ilmul isnad wanda babu wata al'umma da ta samu wannan gabanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ilmul isnad wane ya ji daga wane wane daga wane wane daga wane har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata al'umma da take da wannan annabi isa alaihi salam shine karshen annabawa na banu isra'il babu wata riwaya da ake da ita tiryan tiryan daga shi mai littafi da zai rubuta littafin sa zuwa ga annabi isa wanda ya ji daga wannan har zuwa kan annabi isa babu shi shi yasa karerai suka shiga cikin addinin jingim kuma suka lalata addinin ta yadda babu wanda zai iya tantance gaskiyar da take ciki da ƙaryar da take ciki saboda yawan su kuma babu hanyar ma tantancewar in ba dan saukar wahayin alqur'ani yayi bayanin abin da yake gaskiyar addinin annabi isa ba saboda ba su da ilmul isnad ba su da ilimin isnadi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga wannan ilimin yace tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u min man yasma'u minkum yace za ku ji daga wajena ku kuma za a ji daga wajen ku waɗanda suka ji daga wajen ku su ma za a ji daga wajen su wannan shine isnadi shi yasa Muhammad ibn Sirin ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai ɗalibin makarantar Anas ibn Malik da Abu Huraira da wasu daga cikin manyan sahabbai
yake cewa ma kanu yasaluna an al-islat da farko sahabbai da manyan tabi'ai ba sa tambayar mutum in ya kawo magana a gurin waye ce sahabbai a junan su ba sa yi wa juna ƙarya amma lokacin da fitinar kashe sayyidina Usman ta faru shekara ta 35 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama wannan fitina na faruwa kaga to shikenan wasu sun fara shigowa addinin ta bayan gida suna so su yi banda tunda sun shigo da rigar addini to za su yi amfani da maganganu da za su rika danganta su zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa shi ya faɗa ko shi ya ce ai tun daga wannan lokacin kaga a farko-farkon musulunci kenan khilafar nubuwa ma bata gama tafiya ba shekara 35 khilafar nubuwa ta kare ne a shekara ta 40 ita ce abun jama'a lokacin da sayyidina Hassan ibnu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu lokacin da ya sauka daga karagar shugabanci saragar mulki ya bawa Muawiya ibn Abi Sufyan dan a samu hadin kai to tun a shekara ta 35 bayan kashe sayyidina Usman tun a wannan lokacin Muhammad ibn Sirin yake cewa da wannan fitinar ta faru sai sahabbai da tabi'ai kowa ya zo yake faɗar hadisi sai a ce ko kuwa kaji in ka faɗe shi shi kuma in ba sahabi ba ne ya ce to shi kuma daga waye ji har sai an ji sunaye na waɗanda aka ji hadisin daga wajensu sannan kuma a ƙara bibiyarsu a ga lafiyar addininsu sannan a karɓa shi ne ya ce falamma waqa'atil fitna qulna sammu lana rijalakum ku gaya mana sunayen mazajenku wanda a gurinsu kuka ji wannan riwayar fa yunzaru ila ahli sunnati fa yu'khadhu min hadithi wa yunzaru ila ahli bid'ah fa la yu'khadhu min hadithi yace sai a duba a ga waɗanda ya danganta riwayar zuwa gare su ahli sunna ne sai a karba hadisin su sai a duba a ga in dan bid'ah ne sai a bar masa hadisin sa kaga tun a wancan lokacin ilmul isnad ya fara aiki yana cikin muqaddimat sahih muslim Bushayr ibn Ka'ab al-Adawi ya zo gurin Abdullahi dan Abbas sai yake ta karanta masa wasu hadisai Ka'ab ibn Bushayr shi wannan mutum ba sahabi bane tabi'i ne ya zo gaban sahabi sahabin annabi kuma irin Abdullahi dan Abbas wanda annabi ya yi wa addu'a ta musamman Allah ya ba shi ilimi ya zo gaban sa yana faɗar hadisai sai ga Abdullahi dan Abbas bai ko daga kai yana kallon sa ya watsar da shi ya ce ya Abdullahi ibn Abbas ina baka hadisai amma sai in ga baka damu da abinda nake faɗa ba shin abinda na faɗa ne ka riga ka san shi ne shi yasa baka damu ko ko a'a baka yadda da shi bane ya ce masa ba haka bane da duk sanda muka ji an ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dan da nan sai mu miƙe wuya mu zura ido mu kasa kunni amma yayin da mutane suka fara shiga wasu loko suka fara hawa tudu da gangara falamma ragiba an-nasu as-sa'ba wadh-dhulul ayo sun fara hawa tudu da gangara ma'ana an fara samun wasu fitincino sun fara shigowa a addinin sai ya zanto ba ma karɓar wani abu sai daga mutumin da muka san shi wannan shine ilmul isnad shine abin da Abdullahi ibn Mubarak ɗaya daga cikin manyan malaman wannan al'umma yake cewa al-isnad min ad-din laula al-isnad la qala man sha'a ma sha'a isnadi yana daga cikin addini ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama to amma matsalar in ka faɗa sai a ce da kai kun wakaci sai ka faɗi malaminka shi kuma malaminka ba sahabi ba ne shi kun waye ne shi ma sai ya faɗi malaminsa tana yiwuwa shi an yarda da shi amma in ya faɗi malaminsa sai a gano to ai kuma malaminsa ba na yarda ba ne
al'ummar annabi kadai ce ta samu wannan kuma ba dan kowa dan Allah yayi wa annabin sa gata saboda addinin sa shi zai zama addini na har abada har Allah ya dade kasa da abin da ke kanta ba zai yi ba ya zama addini da zai zama har abada in bai samu kariya irin wannan ba shi yasa babu abin da ya samu kariya daga cikin maganganun wannan adam kamar yadda maganganun adam suka samu kariya shine ilimin hadisi sallallahu alaihi wasallam wanda kaga duk yana suka ilimin hadisi to yana so ya soki duka abin da annabi ya zo da shi ne domin kariyar da Allah ya bawa ilimin hadisi da ya bawa maganganun annabi ta hanyar ilimin hadisi ita ce take nuna wanzuwar wannan addini har zuwa tashi a kiyama saboda da wannan ne wannan al'umma ta iya kare maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faɗa da abin da kuma bai faɗa ba malamai sama da shekara 2000 tun daga wancan lokacin da nake gaya muku har zuwa karni na 5 malamai suka dukufa wajen bincike da nazari da rubuce-rubuce da tattafai da tafiye-tafiye akan hadisi ɗaya mutum sai ya tafiyar kilomita 2 kan ya jo hadisi ɗaya ya tabbatar da ingancinsa ko rashin ingancinsa sayyid ibn al-musayyib yana cewa mukan yi tafiyar darare da yini akan hadisi ɗaya akan hadisi guda ɗaya jabir ibn abdullah ya tafi masar wurin abdullah ibn unais dan ya ji hadisi guda ɗaya haka malamai suka riƙa yin wannan zariya da zirga-zirga da tafiye-tafiye Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi yake cewa qultu dama fi talab hadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai da na riƙa fitsarin jini saboda tafiyar kasa wajen neman hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin tafiya ga zafin rana babu abin hawa kuma da kafa yace sai da zo ina fitsarin jini in kana jin labarukan su da abubuwan da tarihi ya ajiye na waɗannan mutane da hidimar da suka yi dole ka yarda cewa wannan addini ba daidai yake da sauran addinai da suka gabata addini ne da Allah ya sanya ido a kansa babu wani addabin da aka kiyaye maganganunsa dalla-dalla da yadda yake bacci da yadda yake farkawa daga bacci da yadda yake cin abinci da yadda yake tafiya da yadda yake barbishi da yadda yake dariya da yadda yake hawa da yadda yake sauka da yadda yake shiga da yadda yake fita da yadda yake zamantakewa da iyalinsa da yadda yake zamantakewa da abokansa da sahabbansa da yadda yake zamantakewa da maƙiyansa aka bi dukkan wani ƙanƙani da babba na rayuwarsa aka tattara babu shi sai Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan yana ƙara nuna maka girman sha'aninsa duk da wannan bibiyar da sa'idan da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan komai nashi ba a samu makusa ba wane ne za a yi ma wannan ya kai labari babu shi ko 'yan gidanku ba ma 'yan unguwarku ba ba 'yan gari ko 'yan gidanku suka sama ido sai sun ga wani abin da za su ce kai amma ba da rabta ba ka da kai kaza ba bare kuma illahi bare yan ugoku bare yan garinku ko dogar zamin ko bare a ce duniya duka ta da da ta yanzu ta sa wa mutum ɗaya ido a kan komai nashi komai annabi ya yi sai an yi bayani a ce ga yadda yake sauka daga kan dutse ga yadda yake hawa ga yadda yake tafiya ga yadda yake waiwaye ga yadda yake kaza ga yadda yake kaza amma ba a samu makusa ba ashe ko wannan ba ce sa aya ba ce am lam ya'rifu rasulahum fa lahum munkir wai basu san wane ne manzon nasu ba basu san shi ba to duk wannan yana nuna maka cewa yana nuna maka girman wannan addini cewa duk da wannan bincike na kalaide cewa na bincike na bakwakwafi ba a samu abin koshewa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya tsare abin da ya zo da shi dan ya kasance hujja ga duk wani wanda zai zo wannan abin ya riske shi ba shi da abin da zai ce wa Allah
ai ubangiji subhanahu wataala ka boye gaskiyar ne saboda haka ba mu iya ganewa ba ai hadisan annabi ya zabin nan ce da shinkafa ce a cikin abin da yan shigayen bayannin shinkafa ne a cikin buhun yashi saboda haka ya Allah ya zan iya gano yan gan shinkafa a cikin buhun saboda haka ya Allah shi yasa ni na ga kawai ma kawai bari ba ruwa na da hadisin mai ashe in muka fara haka mun san waye manzon Allah mun san gatan da Allah ya masa mun san irin tsarewar da ubangiji subhanahu wataala ya wannan al'umma wannan ayyuka da aka yi akwai sahifat hammam ibn munabbih sahifat hammam ibn munabbih almajrin abu huraira ne sahifar sa tana nan har yanzu ita ce akdam rubutu da aka samu na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama wanda hammam ibn munabbih ya ji daga abu huraira shi kuma ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallama sahifa ce ma'rufa tana nan a cikin littafan abinda masani da littafan sunan da sahihai duk sun ruwaito a cikin wannan sahifa hammam ibn munabbih an abi huraira daga zo ta hanyar ma'mar ibn rashid an hammam an abi huraira حمام ابن منبه جاءني الزهري ان حمام عن ابي هريره. صور هكا وانا ابني وديك ادوني ارجلي بي سنني. اباي تشن لوكا تشندا اهل الكلام سكا بينا سكا كرنتو ابو بندا كرموتا الى من فلسفه الى من مدكي sun yi ta kokarin kawo tarmaki akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da zargi da soke-soke iri-iri amma Allah bai ba su nasara ba suka yi suka gama ya zanto waɗannan malamai da Allah subhanahu wataala yake tasarwa a kowane lokaci suka tsaya su ba wa sunnar annabi kariya saboda wannan hujjar ta ci gaba da tsayuwa akan al'umma har zuwa tashin kiyama ba ya ce ku riƙe sunnata ba to ta yaya zamu riƙe sunnar sa idan ya zanto ba a tsare mana ita ba haka suka yi suka gaji sun soki sahabbai saboda in sun soki sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun soki bango na ƙarshe wanda sunnar take tikewa jikinsa duk wani hadisin da za a jingina annabi sai ya fita kan sahabi wanda ya ji daga wani sai an je kan sahabi ce to shi kuma ya ji daga annabi ko ya ga annabi to ba za su taɓo sahabban in suka rushe hanyar da za a kai da zabin nan za a kai zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka lalata hanyar shi kenan kowa ya zo sai tsaya wannan shi ne abin da shi'a suka yi da su kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam don su rusa wannan shi yasa Abu Zur'a yake ce musu zanadiqa yace suna son su taba alqur'ani ne ba za su iya ba saboda ba wanda zai yadda su fito karara su karyata alqur'ani to sai suka so su soki shaidu wadanda su suka shaida wannan saukar da alqur'anin su suka tattara alqur'anin kuma daga baya su suka karantar da wadanda suka zo baya sai su fito bar su shehu su soki shaidin in suka soke shaidin kaga shaidan ba ta so ba su suka ga alquran suka a gaban su aka saukar da alquran ba su aka karanta alquran ko ba su suka karantar ba karshe ma kai su suka tattara alquran to bar a soke su aka soke su kaga ta bayan fage an soke alquran yace suka ga ba za su iya sokar musulunci kai tsaye ba su iya sai suka ce to mu soke shaidun in muka soke shaidun shaidar ba mun soke ta to haka zaka ga mustashriquna lokacin da suka fara ɗan ciranin addini yahudawa da suke zuwa su karanci larabci su karanci musulunci wasu ma su haddace alqur'ani su karanci hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam su karanci fiqh amma duk da niyyar yaya za su samu su rubuta addinin ne gaba ɗaya su lalata shi su sa shakka a cikin dukkan wani abu da addini yake takama da shi da tuntiya da shi da suka tashi cikin sahabbai ba wanda suka fi rakkazawa akan sa kamar Abu Huraira saboda an ga shi ya fi ruwaya da yawa in aka soki Abu Huraira aka
kariyar tashi aka lalata shi kaga da hadisan sa sun tafi iska kenan to sun gama da wannan suka gangaro cikin tabi'ai sai suka ga babu kamar Muhammad ibn Shihab az-Zuhri malamin Imam Malik sai suka ga ba wanda shi kuma a cikin tabi'ai yake da yawan riwayoyi kamar sa to bari su ba su soke shi sai dan baran da gwamnati ne yana bin sarakuna yana musu maula yana kaza suka dinga suka shi da bangaren iri wannan mustashriqun yahudawa suka zo suka bar shubuhat da dama wanda wannan shubuhat din sai wasu daga cikin masu shiga riga irin ta musulunci sai suka rika ebo su sai suke cusa su da sunan bincike da sunan nazari a cikin rubuce-rubucen su sai ka zo ka ga wata shubha amma mai ita sai a ce sunan shi Ahmad ko a ce sunan shi Mustafa kana jin suna mai dadi mai kyau mai asali shi to wannan malami ne kenan malami ne yake bincike malami ne ya gano ashe ma duk abubuwan nan ashe ma ba haka suke wanda asasin su asalin su na mustashriqun mustashriqun da zanadika su suka fara kiro waɗannan abubuwa jena fadi sunan Gozer da Joseph Shahat da faɗi Marquinhos cikin magagganu na haka a gurguje wannan kaɗan ne daga cikin marubuta Gozer yana da rubuce-rubuce Gozer azhari ne karatu yana da ilimi na addini yana da littattafai yawanci ma za ka ga goggo sukan koma da littattafansa na turanci ana ba da reference da su amma wato tantirin hatsabibi ne ya yi barna da yawa ya shigar da shubuha da dama akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan almajirinsa Joseph Shahar shi ma haka yi Mustafa Sibai al-Littafin as-Sunnah wa makanatuha fi tashri'il Islam ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya zazzaguro irin shubuhohin da suke watsawa akan sunnar annabi hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ya za su raunana waɗannan hadisai kuma sai sun bibi kamar yadda muka ce a sahabbai sai sun bibi Abu Huraira a tabi'ai sai sun samu irin su Imam az-Zuhri a littattafai kuma sai a samu sahihaini ba su ne dai kululuwa kuke takama da su ba a ce Bukhari da Muslim to bari mu rusa su da zarar aka rusa Bukhari da Muslim sauran ba ai da su sai zan su baya an ce Bukhari da Muslim dishirme ne duk bola ce duwaye kaga ba za ka zo kuma kai maganar Abu Dawud ne ko Nasa'i ko Tirmidhi ko Darqutni ko Baihaqi ko waye ko waye ai an taba babban shikenan to haka suka rika yi haka Gozer haka Shahate a rubuce-rubucen su aka samu wasu wanda suka shiga rigan musulunci sai suka rika dauko shubuhohin su sai suka rika rubuta su da larabci duk da cewa wadancan ma kamar Gozer ya rubuce-rubuce da larabci sai suka dauko suna shigo da su da larabci amma mai littafin sai kaga sunan shi sunan musulmi cikakke kuma zaka same shi mai karatu a zahir irin su Ahmad Amin Al-Kahili amma ɗansa cewa ya ɗansa Mustafa Amin cewa shi bai taɓa ganin babansa yana sallah ba kuma shi a azumi ya ga babansa yana cin abinci Mustafa Amin Ahmad Amin yana da littattafansa suna nan tun muna a Iskandariya muke ganin littattafansa Fajrul Islam, Duhal Islam, Dhuhrul Islam duk suna nan a ciki shi ya kawo tuhumar cewa sahabbai a cikin sahabbai aka fara samun waɗanda suka saka ƙirƙiro hadisan ƙarya shi ya fara kawo wannan Taha Hussein ga wanda duk suke karatu Taha Hussein a littafin sa al-ayyam tarihin kansa ne da kansa ya bayar ina jin abu juz'i na jima da karantawa ko juz'i na uku ko na biyu na fi zaton na uku ne yake ba da labarin nasihar da Ahmad Amin ya masa Taha Hussein a da'in ya kwaso maganganunsa wanda suka ci karo da addinin musulunci sai ya faɗi malaminsa Marquinhos ya ce shi bunsa ya ji sai ya ce aha kaji daga bukar ne kaji kuma Ahmad Amin ya ce Ahmad Amin shi ya min nasiha a ɓoye
cewa in na dauko maganganun waɗannan arnan in daina cewa a wajensu na dauka. Ni ai musulmi ne, sunana sunanka Taha. Saboda haka kawai ka dauka kai ne bincikenka ne ya sa ka fahimci haka. Amma da ka faɗi sunayensu ka ɓata wa kanka kasuwa. Shida Hussein shi Allah ma tsubakin sa ya rubuta wannan yake faɗar nasiha da Ahmad bin Abi Musa. Mustafa Abu Rayya abunda afwal Mahmud Abu Rayya. Mahmud Abu Rayya dan jarida ne, aikin jaridan ma irin aikin a bashi irin an buga article kafin a sake shi a ce dan gaggaran abin nan rubutu da abin nan editing. Editing din ma editor din ma yi hawa-hawa ne. Shi typing errors haka ake cewa ya duba ya dan gaggara. Shi ma anan suka kore shi saboda ya kasa kammala karatu. Ya zo ya yi aikin jarida shi ma anan suka kore shi. Aka yi ta yawo tsakankanin marubuta ya zama mutumin Taha Hussein sosai. Mahmud Abu Rayya. Da ya tashi neman suna sai ya girfafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace zai tattara shubuhohi akan cewa hadisan nan na annabi da ake cewa hadisai duk ba gaskiya bane. Karire ne a ciki. Wallahi wallahi yawanci waɗanda suke sukan maganganun a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam daga littafin sa suke dauko. Ku ne ba ku sani ba. Kuna zaton wani ijtihadi ne, wani kokari ne, wani abin nan. Ko ya dauko wata ruwaya ya karanta muku. Yace ya gani a littafin Al-Jami' abin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, ba a cikin littafin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi karanta ba, a cikin littafin Mahmud Abu Rayya wannan rikitaccen dan jarida a cikin littafin sai dauko. Yana da littafi Adwa ala Sunnah al-Muhammadiyya, ba cin mutuncin da bai wa Abu Huraira ba, ba cin mutuncin da bai wa manyan malaman hadisi irin su Imam Az-Zuhri, ba cin mutuncin da bai musu. Shi ya fara kiran Abu Huraira kwaɗayayye. Saboda haka sai ya ɗauko maganganu na shubuhohi ya zo rubuta Adwa ala Sunnah al-Muhammadiyya. Su littafin yana nan farkon buga shi a Qom, aka buga shi. Ina ne Qom? Iran. Saboda ganin cewa ɗan Masar ne, Balaraban Masar ne, kuma yana cikin sunna, to ga wani daga cikin sunna yana sukan littafin hadisan sunna. Saboda haka aka buga littafin a Qom, suka riga kawo masa ziyara, wanda daman shi abin da yake so kenan. A lokacin irin waɗannan zaratan malamai da Allah ke tsayarwa don su mayar da martani a kan irin waɗannan, suka tashi suka yi kace-kace da shi. Duk wani ɗalibin ilimi ya karanta Al-Anwarul Kashifa na Abdurrahman ibn Yahya al-Mu'allimi, ya ga yadda mutumin nan ya riƙa zaƙulo shubuhohi, ya ga yadda aka riƙa ba shi ansarsu. Akwai wata wani kwanan da naje na karanta wata shubha, ya ɗauko wata maganar wani malamin hadisi yana kushe malaman hadisai. In ka koma littafin Abu Rayya sai ka ga wannan ruwayar, in ka koma littafin Al-Anwarul Kashifa sai ka ga ansar da aka bashi. Amma jahilan da ke gabansa suna masa kabarbari, ba su sani ba. Sun ɗauka malaminsu shi wannan bincike, kuma shi ya gano, kuma shi yake faɗa. Muhammad Abu Shahba ya yi masa martani, Mustafa Abdulrazak Hamza ya yi masa martani, sannan al-Mu'allimi a cikin littafin Al-Anwarul Kashifa ya yi masa martani. Kuma duk wannan rubuce-rubuce suna ne, sai dai da yake abu ne na ilimi. In mutum ba karatu yake ba, ba karantawa yake ba, zai sani ba. Akwai wani Hatsabibi wanda a sani na yana nan da ransa in ba ya mutu ba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke yaɗa irin wannan shubuhohi, kuma littafansa sun yaɗu, kuma an samu waɗanda suke da ra'ayin sukan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suna faso shubuhohi daga littafansa. Shine wani da ake kira Ahmad Subhi Mansuri. Ahmad Subhi Mansuri yana da website, asali
mutumin Azhar mutumin Masar ne yayi karatu Azhar abinda ya karanta Islamic history ya karanta da Islamic civilization ba wai karatu yayi na addini kace ba za ka ce ya karanta ko hadisi ko fiqh ko tafsiri ko aqida yana koyarwa Azhar ya fara fito da tsiyarsa da sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rubuta wannan littafi Al-Qur'an wa kafa Al-Qur'an ya isa a dalilin haka aka kore shi daga Azhar yayi hijira ya koma kasashen Turai daga baya ya dawo aka sake sako shi a gaba a Masar ya kasa zama ya koma yana America a can ya koyar a wannan Harvard University a nan suka dauke shi koyarwa saboda irin aqidar da yake dauke da ita to da yawa daga cikin abubuwan da ake faɗa na sukan hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga littafin waɗannan mutane ake dauko su amma sautari da yake yara matasa ba karatu suka yi ba karatu suke yi ba a shikiran za su zauna su ta hada abin su ma suna kabar da amma wallahi shi wanda yake tsayawa yana dauko wadanda abin tausayi ne saboda wata ma'araka ce ta da an yi ta kuma Allah ya kai wadannan mutane kasa wallahi ko littafin as-sunna wa makanatuha fi at-tashri'il islami na Mustafa Sibai ko shi kadai ina jin na karanta shi 1989 1989 na karanta littafin Mustafa Sibai as-sunna wa makanatuha fi at-tashri'il islami ya rubuta shi tun 1961 ko shi mutum ya karanta wallahi ba zai zauna ana tambaye da shi ba ban sani ba masu kokari wajen fassara abubuwa da za a samu wani wanda yake zaka kure ya fassara littafin nan zuwa turanci saboda waɗannan miskinan ƴan bokon zai taimaka musu kwarai da gaske za su gano bakin zaren daga idan aka fara kuma su waye suka fara kuma me aka faɗa musu ba lokaci da mutum zai zauna ya yi ta maganganu akan waɗannan abubuwa yana daga cikin hadafinsu shagaltar da mu daga koyar da al'umma yanzu in ba irin waɗannan tsiyata kun ba me zai sa mu babbar tafsiri mu tsaya muna wannan tarihi to amma kishin a bawa sunnar annabi kariya shi zai sa in muka samu gaba mu tsaya mu yi irin wannan bayani amma abubuwan da za a faɗa suna da yawa dukkan wani abin da wani zai kawo ne su ki sunna an riga shi kuma an bayar da ansa sa tana nan sai dai maimai duk yan maimaita aji ne wallahi duk abin da suke faɗa maimaitawa suke duk wata shubha zan gaya maka wanda ya fara faɗa kuma da maganar suka yi ai ba wani abu samu kai miskini kake kirta kamar wani sabon ilimi ne ake baka amma wallahi ba wani abu samu azumin littafin al-anwarul kashifa duk dalibin ilimi ba zai iya karanta shi sau ɗaya ya ƙare ba sai ya karanta shi ya sake karanta shi in ban manta ba shekara biyu da ta wuce a azumi irin wannan da shi na zo nan Bauchi zai na kuma karance shi a cikin garin Bauchi amma ni kadai ba ku san ba na karanta saboda ba dan wannan a zo a yi ta magana sa ba akwai waɗanda suka soki malaman hadisi da abin nan saboda kare mazhabansu irin su Sheikh Muhammad Zahir Al-Kautsari saboda an taɓa Abu Hanifa sai da ya bi tsakanin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da a'imma da waye da waye wajen mutum 300 da wani abu ya soke su saboda kawai an taɓa masa Abu Hanifansa ya rubuta littafi ta'libul khatib yana da littafi ba irin abin da bai ya kawo ba kawai bambancin sa da namu na yanzu su wadancan kafin su yi suna karatu za su san yadda za su kawo shi har da wani abu da ilimi za a yi amma ba wai da mulaka ba su bambancin su da namu mu na namu nan
kawai koyo suke yi kuma koyo koyo ma wani lokaci ko nasu ba zai karanta daidai ba yana jan nasu nasu yana jan sa ba ya karanta shi daidai in ya karanta ibarorin baya fahimta in ya karanta yaran ma baya gane su wadancan suna fahimta kamar yanzu Muhammad Zahirul Kautsari yana fahimta mutaassibe na halabiya asalin sa mutumin Turkiya ne yana da rubuce-rubuce da dama amma saboda an taba Abu Hanifa ya taba Anas ibn Malik ya taba Khabbab ibn al-Arat ya taba wai ya taba wai ya taba shi ma al-muallib ya rubutafi volume 2 wajen shafi ya fi shafi 2000 akan mayar masa da martani at-tankil lima fi ta'lib al-kawthari min al-abatil shi yasa ce maka duk wani shubha da zaka kawo akwai wanda suka riga ka akwai kuma an sa tana nan to amma ba za a shagalta da wannan koda yaushe ba al'umma tana buƙatar ilimi tana buƙatar a karantar da ita abubuwan da suke wajaba akan ta su san abin da yake wajibi akan su san daga abubuwa da suke tasowa daga makiya wani lokaci waɗannan din hadafin su makiyan ne na waje saboda in ana samar da irin wannan Allah akalla ko za a hada ku tafiya kamar kana tafiya ne wani yana tsokana ka kana waiwaye ga inda zaka je can wani kuma yana kiranka sai ya zage ka sai ka tsaya ka juya sai ka tsaya ba shi martani kai kuma abinda kake nufa ga can baka kai gare shi ba tafiyar sai maka tsawo ban san ya aka yi na shiga wannan bayanin Allah ya sani ban fito don yi wannan bayanin na zo don in ci gaba da karanto mana abin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya rubuta wanda jiya muka fara to amma magana da kan jawo ta magana Allah ya sa cikin abin da zan faɗa ya zamo sanadiyar ganewar wasu da yawa waɗanda suka tafi akan hanyar da Allah ya sa ya zama abin da zai haska musu amma a zai ayi karatu a zai ayi bincike sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda waɗannan littattafan hadisan da ake batawa su suka tsara sunna ai ba gona ake zuwa a shuka sunna a girbe ta ba waɗannan littattafan wane daga wane daga wane daga wane su suka tsara sunna kuma dukkan su an musu hidima duk wani mutum da kaje a isnadi akwai magana akan sa malamai sun rubuta ta duk wani mutum da ka gani a isnadi akwai magana da malamai suka rubuta akan sa kai koda zuwa su suka yi suka ce wane ba a san kowa ne ba sun gama baka ansa ba a san kowaye ba an bincika ba a gane shi ba sun baka ansa cewa ka ake wannan to babu ka ɗauko duka wannan kutubu sita da masani duka ka ce ga mazajen hadisan amma babu magana su a gurin malamai babu shi babu wanda aka yi ma wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi aiki aka tace ingantaccen da wanda ba ingantacce ba amma wani ya dauka kamar har yanzu abin yana nan a cikin duhu ake a cikin abin nan ya nuna cewa sunna adabin a cikin duhu take saboda haka yanzu shi yanzu shi zai zama sunnar in yazo yi magana to shine sunnar duk ku aje wannan littattafan wanda da su ne duk wani abin da zai karanta na ilimi a cikin su aka ibo yanzu zaka dauki littattafan malikiya duka ka kwashe adillan da suka ebo a cikin waɗannan kutubu sita din ka kwashe su ka ebe su duka ka zubar ka ga meye zai saura na dalilai a ciki dukkan kafin su kenan su ma waɗannan duk littattafan da aka rubuta shuruhul mukhtasar ne duka in ka duba in ana magana masail sai a ce lima fi sahihai da lima rawahu abu daud lima rawahu tirmidhi lima rawahu ahmad lima rawahu fulan lima su ne ta mai ashe sun san mahimmancinsu sun san darajarsu kai ka zo kana suka kana baci kana lala ka ce wai in an rike su ko an karantar da su ana so a bafiki wai ga maka kai baka fahimci menene fiqh ba fahimtar waɗannan littafan shine fiqh fahimtar abin da ya zo daga Allah da manzansa ka fahimce shi me yake nufi shine ake cewa fiqh saboda ka duk wannan littattafan da ake cewa fiqh fahimtar abubuwan da suke cikin waɗannan littattafan ne to ka ce ko ba a san fiqh wai ce ba a san fiqh akwai wani wanda ya fito ya ce ni ba na san fiqh ko ina yake da duk ba wannan wani abu ne na a ƙara tunzura mutane a ƙara nuna cewa wata ma'araka ce aka zo don a gyara babu wani malamin sunna da ya fito ce ni ba na san fiqh
ni ina yake da fiqh malaman sunna su suke karanta littafin fiqh kuma kullun cikin karatun mu cewa muke malikiya sun ce maliki ya ce waye ya ce waye ya ce ya ce amma sai a fake da maganar fiqh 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 ko ba san menene fiqh ba fiqh shine ka fahimci addini da dalilansa shine fiqh ka fahimci matsala da dalilinta menene yasa aka ce sallah wajibi ce saboda kaza saboda kaza shine fiqh amma ba kawai kai ta fadar magana kai ta nanata ta ba ba ta da wani ma'ana a bayan ta lokacin to da fata abin da muka fada daidai Allah ya ba mu dada wannan shi Allah ya yi mana wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.